Sojojin Iran sun sanya kyautar dala 30,000 ga duk sojan Iran da ya kawo sojan Amerika raye ko a mace da suka yi kokarin shiga cikin kasar Iran. Sojojin Amurka daga cikin kudirinsu na yaƙi akwai shiga cikin kasar Iran a karbe iko a wasu wurare. Sojojin Iran sun bayyana cewa a shirye suke kuma duk wani sojan Amerika da ya hauro cikin Iran zai haɗu da wutar IRGC. Yaƙi na ƙoƙarin dawowa sabo tun bayan da ƙasar Amerika da Iran suke sanyar wuta a gabata tsakiya. Ali na daga Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya ta baya-baya bayan da ya samu rahoton cewa ƙasar Iran za ta yi targeting ɗin jirgin saman da zai fita da shi daga ƙasar Turkiya. Bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shiga jirgin shi ta kofar shiga, ya fita ta kofar emergency ya shiga cikin motar ɗaukar abinci a airport Turkiya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi basaja ya fita ta bayan jirgi ya shiga cikin jirgin military cargo a ƙasar Turkiya bayan da yake tsammanin Iran za ta kai harin ramuwar gayya bayan kisan jagoran musuluncin ƙasar. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya bayyana cewa Rasha ba ta iya yaƙi sai da taimako daga missile masu gudun walƙiya daga ƙasar Koriya ta Arewa. Kotu a Siriya ta yanke ma tsohon ƙasar Siriya Bashar al-Assad hukuncin kisa. Ali na daga Najeriya. Shugaban kasar Rasha Vladimir Putin ya ce duk wani yunkuri da kasashen turawan yamma suke yi na a kwace jirage masu dakon kayan kasar Iran zai hadu da ramuwar gayya. Rasha za ta kwace jiragen turawan yamma. Shugaban kasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa kasashen turawan yamma sun fito da wani sabon kuduri na kwace jiragen ruwa masu dakon kayan kasar Rasha a sai da kayan. Shugaban kasar Rasha ya bayyana wannan a matsayin dabarar satar kayan ruwa, kuma duk wata kasa da ta yi kokarin taba kayan Rasha za ta haɗu da wuta da ramuwar gayya daga kasar Rasha. Ali na daga Najeriya. Kasar Iran ta ce ba za ta bude mashigin Hormuz ba sai kasar Amerika ta saki kudaden kasar Iran da aka daskare a bankunan duniya, tare da tsakaita wuta da kai karshen faɗan da Isra'ila da Amerika suke yi a Lebanon. Wani bincike ya bayyana cewa kasar Amerika za ta kai karshen yaƙi da Iran idan Iran ta buɗe mashigin Hormuz. Sanata Mofi a Amurka ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amerika bai yi nasara ba a yaƙin da ya yi da Iran. Mayaƙan Houthis da Saudi Arabia sun ci gaba da musayar wuta. Ali na daga Najeriya. Shugaban Siriya Muhammad al-Shara ya ziyarci shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a fadar shugaban ƙasar Rasha da take Kremlin, Moscow. Shugaban kasar Rasha da shugaban kasar Siriya Muhammad al-Shara sun sanya hannu akan yarjejeniyar mai da sansanonin kasar Rasha da suke a cikin Siriya a matsayin wuri da za a ci gaba da horar da sojojin haɗaka na kasar Rasha da Siriya da ƙawayensu. Shugaban kasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un yana bayar da tallafi wa Rasha. Sojojin Malaysia sun tsare wani jirgin ruwa mai dakon kaya a mashigin Malaka, mashigin na kasar Malaysia da yake hadawa zuwa Red Sea zuwa kasar Isra'ila. Jami'ai sun bayyana cewa an tsaida jirgin ne na Isra'ila domin bincike. President Russia Vladimir Putin say we will promptly retaliate if Western seize Russian vessel. Rather intentional. The President of Russia Vladimir Putin announced the creation of unarmed system force, capital in Russia military into Star Trek era. President of Russia Vladimir Putin say Russia have a genetic code of winners. Rather intentional.